sabuwar waƙar da mawaƙi Hamisu ya yi wa Dauda Kawutu Rarara bayan ya amince da soyayyar Aisha Humaira. A yanzu dai shahararren mawaƙin Kannywood ɗin wato Hamisu ya saki sabuwar waƙa kamar yadda muka samu wannan waƙa daga shafin nasa. Dauda Kawutu Rarara an Aisha Humaira auren soyayya, wannan shine taken waƙar da Hamisu ya yi. Haka zalika jama'a da dama na cewa wurin kuskan bera an san tatsuniyar gizo ba ta taba wuce ta bera, ma'ana dai tatsuniya ta zo ƙarshe. Dauda Kawutu Rarara ya bayyana wa duniya irin soyayyar da ya daɗe yana yi wa Aisha Humaira, amma a yanzu kamar yadda ya ce ya amince da soyayyar tata, ita ma ta ce ta amince za ta aure shi. Tabbas za a yi bikin da aka daɗe ba a yi ba a masana'antar Kannywood, domin kuwa mutane da daman sun ce wannan rana suke jira da Dauda Kawutu Rarara zai ce ya amince da soyayyar Aisha Humaira, kuma gashi a yanzu ya furta da bakinsa. Wasu mutanen na cewa ai Dauda Kawutu Rarara daman sun san wata ran dole sai ya ce yana son Aisha Humaira, kamar yadda a yanzu ya furta da bakin shi. Haka zalika wasu manyan jaruman Kannywood din sun ce wannan biki ba za a bari ya daɗe ba, kamar yadda aka ce za a kawo baiko a yau din nan. A cikin wakar Hamisu din dai an ji yana cewa za a kai baikon Dauda Kawutu Rarara zuwa gidansu Aisha Humaira, kuma haka zalika a yanzu mun samu rahoto akan har an kai wannan baiko. Haka zalika shahararren mawaƙin Kannywood din kuma wanda ake ji da shi, wanda za a iya kira da sarkin mawaƙan Kannywood wato Naziru sarkin waka, shi ma dai ya nuna gudunmawarsa a wajen wannan kai baiko, inda shi ma ya saki sabuwar waka mai taken auren soyayya. Hamisu shi kuma sunan tashi kenan Dauda Kawutu Rarara an Aisha Humaira auren soyayya. Shi kuma Naziru sarkin waka taken waka shi ita ce an yi auren soyayya Dauda Kawutu Rarara an Aisha Humaira. Shahararren mawaƙin dai wato Naziru sarkin waka, jama'a da dama na yi mai kallon baya mutunci da Dauda Kawutu Rarara, sakamakon kowa sarki ne a bangaren waka. Sai dai kuma abin da mutane suke tunani ba haka bane ba, domin kuwa Naziru sarkin waka ya ce Dauda Kawutu Rarara shi din babban abokinsa ne, kamar yadda jama'a suke tunanin Ali Nuhu da Adam Zango ba sa da zaman mutunci, to haka shi ma ake tunani, amma kuma a zahirance abin ba haka yake ba, su din manyan abokai ne. Wannan shine furucin da Naziru sarkin waka yayi a cikin wannan waka da ya saki a jiya da daddare. To masu sauraro, kun ji dai ƙarshen rahotannin namu na yau kenan duka. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri, kar dai a manta a daure a danna subscribe sannan a yi mana alamar ƙararrawa. Sannan kada ku manta da alamar lakin a ƙasan wannan bidiyo, muna godiya sosai da kasancewa da kuke da tashar Zamani TV 24 New. Zamani TV 24 New, tashar al'umma.